sautin waka ba haka nan yake ba, yana dauke da mu'jiza, akwai sirri a ciki. Subscribe my YouTube channel DJ Dan Salfi Kore TV don na ƙararrawa domin samun sabon sauti. Subscribe my YouTube channel DJ Dan Salfi Kore TV don na ƙararrawa domin samun sabon sauti. Please subscribe my YouTube channel.
sarauniya in wata kanna da zama tamkar idaniya dan gari ta ashen ki ne birnin kaura na ki ne ke kadai asalin in zanto wani sinadari yan birni na ki ne kuma yan kauyen na ki ne talakawan na ki ne su kudin ma na ki ne makafi na ki ne kuma guragun na ki ne karamci na ki ne girmama baki na ki ne mai halin dattako a yau baitin ki na dako da asalin kinkiya ce zinariya da asalin kinkai kin cancanta farar biya to happy birthday I wish you good day Isha gaban makiya da asalin ina da ba su biya ba mara afiya da asalin daga ke suke koya dole suke hajiya da asalin kina da alkunya Ku yi subscribe my YouTube channel DJ Dan Sarki Foreign TV. Ku danna ƙararrawa domin samun biya ke yake wasowa kabeji mai riga da yawa biya mai yado da kawa ko za a tara matan duniyar nan ba za su kai ki ba iya sanina komai yawan su sun fito biya ke kadai za a kalla asilam ke ce sarauniya su kuma duka fadawan ki ne kainuwa da shaidar garamba gamji kike ana